Assalamu alaikum jama'a, barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wannan bidiyo. A yau mun karanta muku da wata sabuwar hanyar da mutum zai siya data akan 1 gig akan farashin 238. Okay, za ku ga wasu suna siyan data akan 245 da 50 haka dai, irin kamar wanda suke siyan data suke siyarwa. Okay, to yau in Allah da wannan hanyar zai baka daman sai akan 238 1 gig kenan. Okay, but kafin mu wuce zuwa cikin wanga bidiyo, muna roƙon ka da cewa idan baka mana subscribe baka dore ka mana subscribe, kana ka danna alamar ƙararrawa. Thank you. Okay, abu na farko shine za mu ajiye muku linkin ɗin wannan website da za mu yi amfani da shi a description, da kuma app ɗinsu saboda suna da application a Play Store. But da farko you need to register, za ka fara yin register. To bayan mun ajiye muku linkin ɗin, in ka shige shi ko wace browser ta kai zai kama option kamar haka. To sai ka taɓa wannan wanda aka sa register, sai ka taɓa. In ka taɓa register zai ce sa full name, misali na sa full name Adamu Idriss. To zan sa misali username. To username sai dai ya zama ka sa username kaɗan yi missing da number saboda kar ka yi matching da wani stammer reverse. Sai gurin number waya, sai gurin email ka sa email address ɗinka. Gun number waya sai ka sa number wayarka without +234, kawai za ka sa 0 kaza kaza kamar da kuka gana yanzu 0706618662 haka za ka kalla. To sai kuma nan nan inda aka sa referrals username. To referrals username shine za ku sa Adamsy haka ba, misali ka sa graphics. To zan dai ajiye muku shi ma wannan referrals a description inda za ka yi copy in ka je ka fasta. Amfanin referral ɗin shine yanzu misali in na yi referral ɗin mutum a paste deposit na kuɗin shi sai ya sa kuɗi. To a san da ya sa kuɗin nan a paste deposit, kai ma za su baka, shine amfanin za su baka wani bonus da ka samu. Okay, bayan nan sai ka zo inda aka sa password, sai ka sa password, amma ka sa password sai ka danna agree terms and condition. Agree terms and condition in ka danna shi kuma za ka zo kalla, sai ka zo kalla in ka danna alamar ticking sai ka danna sign up. Kana sign up zai wuce ma, zai dawo da kai under physical login. To in ka da physical login sai ka zo ka sa login information ɗinka, sai ka danna sign in kamar haka. To zai authenticating na abubuwan da ka sa da username da komai. To paste kana yi zai kawo fuska kamar haka. Zaka welcome to OG data, gashi nan rufa kaza and something. To anan za ku ga paste sun baku account number kwaya 4. Za su baku Wema Bank, Sterling Bank, Money Point, Microfinance Bank and Fidelity Bank. Duka kowanne daga zaran ka turo kuɗi ciki, to cikin wallet ɗinka na abin nan zai shigo. To after that za ku ga yanzu haka ne akwai naira 49 a ciki. Referral bonus na da 39, wanda ne mutumin da na referral mutum ɗaya ne kacal. Okay, bayan nan sai kuma misali yadda za ka siya datan shine za ka zo ka saba alamar ticking na nan kwaya biyun nan, ga inda aka sa buy data sai ka siya, sai ka danna. To za ka sami misali network, for reason a ce MTN, za mu sa MTN. Sai data type SME. To sai number waya, mu caccaka number waya musa, sai kuma plans. Za ku ga gashi nan 1 gig SME naira 238, kwana 30 yake expire. In ka taɓa shi sai ka zo aka sa in za ka tura to must ka sa wannan bypass number validator. In ka danna shi sai ka danna buy now. Kana dannawa misali kana dannawa zai ce maka are you sure you want to buy data? To sai kai kuma ka ce yes kawai. Kana cewa yes kawai da tafi. Yanzu kuma za ga babu number waya, sannan kuɗin ciki bai kai ba, shi yasa data bata suyi ba. Okay, bayan sayan data kuma suna yin abubuwa da yawa.
yanzu misali za ka iya zuwa ka sai airtime shi ma zai siyo. Zace za ka yi airtime to cash wato ka canza kati ya dawo kuɗin banki. Za ka iya electricity bills, za ka iya cable subscription, za ka iya. Sai kuma bonus to wallet. A ce ka samu kuɗin referral kana so ka dawo da shi cikin wallet ɗinka. To in ka taɓa wannan bonus to wallet ɗin kamar haka ba, to sai ka sa amount. Original a cikin gana wata 39 ne, to amma ba zai yiwu ba sai ya kai 100, sai ya kai 200 sannan za ka iya dawo da shi ciki. Ok, ba sai ma ya kai ba. Ok, a ta cikin app ɗinsu ne suna da application, to a ta cikin application ba zai yiwu ba sai ya kai 200. Amma kamar yadda kuke gani yanzu gashi nan har na je na dawo da referral bonus dina cikin wallet balance dina. Da 49 nake da shi da in je in haɗo da wancan kun ga ya dawo 88 ɗin nan. To za ka iya amfani a ce ka samu referrals ka samu referral ɗin nan kuma bai kai 200 ba. To in dai ta cikin application ne ba za su baka damar ka dawo da shi ba sai ya kai 200. Amma a tunan ko da nawa ne za ka iya dawo da shi. To domin samun application ɗin nasu ga inda suka ce maka get it on Play Store, kana dannawa za su kai ka Play Store ka yi downloading ɗin shi. Misali a ce ka gama downloading sai ka zo ka taɓa open. To za ka jira ya buɗe maka fuska kamar yadda dai kowane app yake buɗewa. To zai kawo maka fuska kamar haka, kawai sign in ɗin nan. To zai baka option ne ka sa username ɗinka da password. In ka sa ka wuce, in ka fito in wayanka da tamfirin za ka ƙara komawa, to zai na baka option ka sa tamfirin. To kamar yadda kuke gani gashi nan anan ya kawo mu fuskan nan. To misali sai ka taɓa OK. A cikin nan ma za ku ga yadda za ka sai datan shi ne. In ka zo ka taɓa buy data, za ka zaga network, data type SMA, and select this. Kuma da anan ma duk farashin ɗaya ne. Anan ma ka sa number 1 kawai sai ka danna bypass number validator for ported number. Kawai kana dannawa sai ka danna ka siya zai taho. To abin da nake faɗa muku shine bonus to wallet. Yanzu anan in ka taɓa bonus to wallet misali a ce ka fara dannawa, za su ce ma minimum anan wai in ji su dole sai ya kai 200. To kaga shine dalili. Amma da a ce ta cikin website ko da naira 1 ne zai dawo ciki. Yanzu a ta cikin website za ku ga a can ba naira 1 nake da shi ba, 0.6 ne. But anan ba sa using point, shi yasa kawai suka sa 1 nake da shi. Ok, ga dai wanda yake da wani question akan wannan website ko kuma ce da kuma wannan application din, ya ma tuntube mu akan number mu ta WhatsApp. In Allah da za mu seta mai komai da komai.